Ku fatan alkhairi masu sauraron mu. Wannan dai tasha ce take kawo muku al'amura na yau da gobe wanda suka danganci masana'antar Kannywood da kuma labarai na ƙasa da kuma waje. Sannan kar ka manta dai ka danna mana subscribe a cikin wannan channel ɗin tamu. Idan baka subscribing ba kenan tun a baya, idan kuma ka yi subscribing to ka danna ƙararrawar sanarwa domin haka zai baka dama ka samu posting ɗin mu idan mun ɗora. A yau dai a cikin wannan channel ɗin tamu za ka samu labarin cewar Ummi Zizi ta yi wani furuci a inda take cewa idan na samu mijin aure sadaki kawai nake bukata ya bani, ma'ana ina samun mijin aure sadaki kawai nake bukatar ya biya. Jarumar Kannywood kenan Ummi Zizi, me za ku ce da wannan furuci nata? Wasu dai suna cewa daga baya kenan wai an yi sadaka da bazawara. To Allah ya wake miji na gari. Kar ku manta kuma daga ƙarshe ku danna mana subscribe a channel ɗin nan tamu kamar yadda muka buƙata. Allah ya ba ku ikon danna mana subscribe. Muna godiya. Allah ya bar zumunci.